burin mu ya gama zuwa ƙarshe. Hawayen idanuwan mu sun gama kafewa. Saboda haka a maimakon gabaki ɗayan mu na wakilce mu wajen cire tsoro domin ɗaukar matakin da ya dace da rayuwar mu. Wai yaushe CI din zai zo ne? Idan dai kika gan shi da idanuwanki. Yala bai, me kuma yayi? Ba za ki sake marmarin ƙara ganin sa ba. Gaji dan yayi gyafa, tambaya ta yake inda banɗaki yake. A bude min sel. Wani laifi ya aikata CI yake masa dukan nan? Saboda shi ɗin ɗan ƙabilar su kula falon ne. Laifinsa kawai shine an haife shi a wannan ƙabila. Ta mecece mafita akan wannan matsalar? Mafita? Na san ka taba jin labarin Yama da Chitragupta. Ka kadarta samun mutum mai kwarjini irinsa a wannan yankin. To ka sani shine ɗan. Yana matuƙar fusata idan wani abu ya faru da ɗaya daga cikin ahalin. Raina ya ɓaci. Sannan na so ka sani idan ran ɗana ya ɓaci. Tun da dai a kansa ne ya shiga ahalina. Matsalar ta zama tawa. Kai, wane ne inspector da? Wani ba hamagen ɗan sanda ne, me ya faru? Ba hamagen abokinka ya rubuta sunansa a littafi ya zagaye. Kuma ka san ka'idarsa duk sunan mutumin da ya zagaye. To fa wannan mutum ko a ina yake kwanansa ya ƙare. Ko ta halin kaka sai ya mutu. Saboda yake suburbaɗa sa. Amma dai baya suburbaɗa ranar Lahadi ko? A je a binciko min. Gaya mana waye Suriya? Suriya! Har yanzu iya idanuwansa biyu kawai kuka gani. A duk ran da kuka sake kuka gana uku. To ku kuma wallahi ta ku ta ƙare. Dole sai na yi wani abu. Me ya kamata na yi? Shawagi! Za ka mutu. Mummunan mutuwa. Shawagi! Sabon kamta na musamman da zai fito muku a ranar Lahadi mai zuwa daga kamfanin ku mai farin jini, Sultan Masu Burbuda!